Hai, masoyi, harkan nan fa sai a hankali. Dan lamari musamman lamarin matan nan. Kowa ya bi. Abin nan da kake ke lamarin nan duk isa fa iyayen mu kullun suke cewa fa ayi haƙuri, ayi haƙuri. Ana daurawa da an shafa fatiya. Duk wanda ya kanka to ayi haƙuri ba. To ayi haƙuri. Ya ga kaman makwaraka akai. Ai ni To ba haka san zaman yake. Ni ba san wani abu ba. Ni ana za mu dawo ne ai sai kai haƙuri sai kai haƙuri. Zan tafi na basa. To Ka fasa haƙuri. to da aka yi na waye sai na wane ne. To haka abu yake. Na soyayya. Biyu take zuwa. Ai kaman gari a watsun a gari ana iska wani lokaci gari yayi dum. To haka suke. Wata rana ai faran wata rana ai abin nan. Kai. Abin da sai dai a hankali. Sai dai. Abin ta. Oh, Sai gori. Ita rayuwar nan da kake ganin ta kai tana jin dai to Sarkin kuri. wai ma dubu. Ai, ai. Bari ka je karo sai mu. Ai lamarin ba. Ta inda zai shiga zai zauna sai kuma ya tsalle ta ga ibro nan. Haka ne? Kada ka san halin mutumin ka. Amma ni ran wani abu yawan na mamaki. Ba zai iya zo ta. Yau bari ka ji. Yana zuwa ka dan tabo shi ka zaka ji zuwa. Yanzu zaka ji. A dubu. Ai daga san gidan rediyon Farida. Ai kai. assalamu alaikum Kai. masoyi ai sa duk mutumin da ya farko za a raina shi Gaskiya ne. isa ni kake gani na gaba ki da inda za ni karfi na Ai daga san dagiya kake. yara ma tsoron suke Ko? a dai iriyan nan ga yaro kan ce ga madugu sai Yanzu nan nake cewa ka san nan kai wa a gidansa? Ai yanda ka san komanda ne. to ai laifin ku ne sai kan mutum ya bari wa ma take tare na shi da kai abu ni ai ina ta ɗayan za ta bi Wata kwan. aha Kuma ka ga ni gidana sai a hankali. A rasa abin mara ke damuna. Kafin abin nan dai ina ganin a ce suruti mai cakulan mai alewa amma yanzu gaba ɗaya lamarin ya ji hakuri. laifin ka ne Ali Ko? wala ko ya bi laifin ka ne ko ya bi Gaskiya. ai su mata ba a musu da kwalako zagewa za ka iya karfin ka nuna kai fa jarumin ne fa a gani yake ya karfi na nake yi Madugu. daga na ce mata kai ce Madugu. a zauna lafiya Madugu. a zauna Kana ina Madugu? ina gani Wani abu da ya faru? Yanzu fa ya zo fa. zancen me ya zo Yawwa. zancen me ya zo Amma ai dama an ce an taɓa magana za ka fara ɓaɓatu ba. Kuma nan bayani ya zo mana cewa kara in ta aje maka baka yi tsallakawa. ni din a bakar gida na ba ni a gida na karfin gida na ai dama lubulai masa kuma yadda yake ba dukun ne yana zuwa sai ya wuf sai ba ya wuta kai kana nufin yadda ake ma a gidan kaka ake min a gidana to nan bayani ya zo mana Waye ya ka ma? san dai garin nan ne waye ga ma abba to shi kenan kana ja ne Ina ja. kana ja to na sa 1000 mu je gidan a ga ai magana kuɗi na sa 1000 a je gidan a ga Tun da haka ni ma na ƙara 500. kai to shi kenan 500. 1000 ne Mu je. Yana ba mu. zan nuna ku ni jarumi ne ku zo mu je gidan a koma gidan ma mu koma zan ai yawwa amma ku dakata ai ba da za ku tafi gidana ba zan yi musu magana su kinsa to dama ma dubu ka ce wanda suka faɗo daga sama to shi a musulunci muka tashi muka To an gaya wa gurin kan muka girma. yau Ai ba ina alƙawari na kowa ya bani ko kowa da a gaban ka za a yi abin nan tabbatacce ne abu da ake kakkaje ka ji kunya. ina ce ƙarya ne a shigo a gani Rannan kwanaki ba gani ne an dora ma gari ka tafi niƙa ba. wannan salon soyayya ne Okay, haba. salon soyayya ne wannan wai kowa ya bi Na. wai har tare da kake cewa wai kana ba su dawowa nan wannan salon soyayya ne wannan sai kan gari a ba Barin ba ni sawa. wallahi kauna ce wannan Ai hukumar ɗinta ba. Da ja in ci mai kwana. ai dawowa nan sai ai dawowa nan za ku gani Ko bacci nake. na yarda za ka sha mamaki to bara in ji yanzu nan zan nuna muku cewa ni fa na fi karfin gidana ni ina da iko ina da karfawa a ai gidana ba sai ka nuna da mu ko wajen fa ai ba sai ka nuna ba ai Mu kuma dugu. da idan mu Da sharadi. eh Idan muka samu sabanin haka duku. na yarda kuma da kuɗin ku za su dawo hannunku cikin zan shiga In kuma dugu. na ga maka Idan muka samu sabanin haka da sharadin da duku. kuma da ma kuɗin ku to ni na fi karfin gidana Muna nan muna jira. kana nan muna jira kama dubu salamu alaikum wa bismillahir rahmanir rahim amma ka mugun raina mun tun ɗazu ka fita ka je kai zaman ka to yanzu me ka zo kai mun
inda ka. Dan Allah, dan Allah. Ina son wata alfarma a gurin ki. Ki shigo da wasu abokanai na. So nake dan Allah zan sayi mutunci a gurin ki na minti biyu. Kawai da abin da take mun zan yi horo a zuwa kina mun biyayya dan Allah a gaban su. Minti 500. Da an bada kawai ba wani dan Allah ya mun abuwa ki san Duk abin da ka ce in maka zan maka. shi kenan in je shigo da su dan Allah mun biyayya dan Allah. Ko ki gum abin da ko ki gum a zo kina mun biyayya dan Allah kin ji. Shike. Wa kan da fada ka wa kan. Ka biya ka ga da kudin zaka dinga biya da ka ranga bacci cikin kwanciya hankali. Zugo. Toma. Zugo kawai ba na abin zugo. Ina ne? A bakin namu ne. Su ne. Yawwa. Uwar gida. Na wunin ga ruwa. Uwar gida. Gida. Idan wulaƙanci abokanan na ta kawo musu ruwa a wannan ba ba ta kawo musu faro ba dan tanki ne fasiya ba. Kai ni fa ajiyar haka nake. Ni biyayya ake mun sai da ne ga dama a jana. Kuma da ai hankali. Ina. Ga ni na. Yanzu cin mutunci har yanzu kika ba abincin nan baka na su bar abokai suna jin yunwa. Abincin ba a daɗe da ka. To waye ce ke tuni ce ga mu tafi. Ki ga ba ga gaban abokai. Ni ce ga ba ga na ta mu tafi. Na banka muke hannuwa. Madu yanzu wannan taro mu ba za mu je mu so ka mu a wani. To shi ma mun shigo da dai ka shi yasa. Ka sani a gida na ba abin da ce a yi ba. Me ya hakuri fa ba ga mutum da kowa ya bi. Ai hakuri ba komai. Sanya ne abin nan. Kai da gida. Kai da gida. To malala. Ku. Haka muka yi da kai? Ni da ke makoshi na a hankali. Makoshi na. Ina ruwa na? Ai ka sake da yawa. Haka muka da kai saboda wata banza 500 ka rinka daka min tsawa. No.